To jama'an mu na MBT barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. Wato yau na wuni na yi wani aiki ne da zan banna stikan nan a jiki na ce bari in tsaya in nemi shawaran ku. Wannan welding machine idan ba ku manta ba na saye shi kamar wata 3 da suka wuce sannan kuma daga Italy aka kawo shi. MIG welding ne sannan kuma ana iya amfani da shi ne kawai da argon gas ko kuma wuta. Ba shi da MMA MIG ne zallansa. Sannan kuma wannan kamfanin China ne na saye shi kamar shekara 1 da rabi da suka wuce. Shi kuma ana iya waldan MIG da shi, ana iya waldan MMA na tsinke da shi, sannan kuma ana iya selecting na waya da kai za ka iya amfani da shi idan ka tashi waldan. So duka wayannan kayayyaki na saye su kafin na saye su ina da wasu kaya da nake amfani da su. Kamar yadda za ku gani wannan Maxmax ne, kamfanin Maxmax ne wanda gaskiya yana daga cikin mashina masu inganci da na jima ina amfani da shi don ya kai shekara 4 ina amfani da Maxmax din nan. Sannan kuma ya zo ta fanni biyu ne, zaka iya welding stick welding da shi na tsinke kenan, sannan zaka iya yin na argon gas da shi. Kamar yadda za ku gani wannan touch handle nashi ne, kamar yadda za ku ga wannan na argon gas ne, sannan kuma ga nan a nozzle ɗinsa kala-kala wanda zaka sa ya danganci yanayin welding da zaka yi. So babban dalilin da yasa na yi aikin nan shine wannan injin bayan na saye shi sai na ga cewa mechanism da ya zo a cikinsa yi kama da cewa inverter bane, duk da cewa a jikin description na injin din sun nuna mun cewa inverter ne. So kamar yadda za ku gani kun ga sun rubuta inverter a nan, kun ga sun rubuta inverter 1400. So amma kuma yadda nake amfani da shi sai na ga cewa baya mun aiki kamar yadda inverter yake. Duk wutan da zaka bashi ba zai ma walda yadda kake so ba. Idan ina walda yana samun welding spatter, wato yana ajiye mun kuraje datti wanda ko na sa waya cop brush baya goge mu duk karan da na bashi. Shi kuma wannan welding machine din shine karami na China kenan, yana mun walda mai kyau amma kuma matsalan shi nozzle ne. Da na fara walda sai wayan ta carke ta makale, sai na cire na gyara. Da na fara walda sai ta carke, to daga karshe ma sai zo waldan ma baya mun abin da nake so, na daina amfani da shi. Sannan na nemi nozzle nashin nan kwata-kwata ban samu ba wanda zan samu na yi replacing. So sai na yanke shawara na sayi welding machine guda biyu don su kawo min saukin aiki ne, don already ina da guda biyu kamar yadda na nuna muku. Kun ga wannan shine karami ɗayan, shi kuma tsinke ne kawai karamin inverter, shi kuma wannan dual purpose. So saboda na nemi saukin aiki na sayi wayannan injina kuma sai na ga ban samu sauki a aiki na ba. Gashi na kashe kuɗi, gashi kuma ba su yi min aikin da na san cewa sun yi recovering kuɗin da zan iya samu na sayi wasu ba. So hakan yasa na yanke shawara na ce da ni asaran guda biyu gwara na hada guda biyu na samu result. Wannan injin shi kuma da ya zo na kamfanin Italy sai ya zamo yana da quality host, wato host da nozzle nashi suna da karfi sosai, suna da quality. Kamar yadda za ku ga wannan shine nashi wanda ya zo da shi. So yana da karfi sosai, yana da quality, sannan tunda na siye shi bai taba makale min waya ba, irin ina aiki waya ya makale a ce sai na cire kamar yadda karamin yake. So sai na fuskanci cewa why not in hada idean a guri daya. So sai na ɗauko kamfanin China da kuma kamfanin Italy na kunce su, sai na samu result ɗaya. Result da na samu sai na yi amfani da case, yanzu wannan case ne kawai na yi amfani da shi, sai kuma na ƙara wasu mechanism na samu welding machine guda biyu a waje da, ko kuma ma zan ce guda 4. Domin a yanzu haka bayan na gama aikin welding machine din nan zan iya weldan tsinke da shi na ɗaya kenan, sannan na biyu zan iya weldan wannan argon da shi, argon gas zan iya amfani da argon gas na yi welding, ko ba wuta kenan zan iya sa gas argon gas na yi welding. Sannan na uku kuma zan iya amfani da MMA na, wanda shine nake gaya muku wanda za a yi amfani shi ma da waya a yi weldan sa. So sannan kuma bayan na gama wannan aikin result din da ya bani na samu sakamako ne ke, don saboda abu kaɗan ne na samu problem a cikinsa, wato idan ina aiki yana mun overheating. So sai na yi realizing cewa na yi sending direct contact ta wayan art a jikin shi ainihin a processing unit din. Hakan yasa babu iska da yake wucewa tsakanin current transfer din. So sai na yi amfani da aluminum da ya zo a jiki, na extending ya zama ta cikin dalman wutan yake wucewa, sannan yana samun iska baya overheating. So sai ya yi reducing wannan time din da yake ɗauka ya overheating din ya zama yanzu baya yi. Sannan bayan na gama hada wannan welding machine din, wannan shine weldan da na yi, wanda gaskiya na ji daɗin shi sosai, kuma na san cewa wannan zai min abin da nake so. Duk wanda yake amfani da MIG welding idan ya ga wannan weldan ya san cewa wannan MIG mai kyau ne weldan compared to da. So wannan kun ga welda guda biyu ne na amfani da su. Wannan wayan tsinke ne normal stick kenan wanda aka saba na kowa da kowa kamar wannan.
na farkon nan kenan, sannan na biyun nan shine MIG, wannan kenan MIG welding. So su ne guda biyu wanda yanzu haka na yi amfani da shi. Akwai wanda guda biyu da nake buri zan ƙara samu amma nan gaba insha Allah, shine wanda zan yi amfani da tungsten. Tungsten shine tsinken da ake amfani da shi a yi welding MIG, wannan TIG kenan, wannan TIG welding ake ce mishi, wannan kuma MIG welding, kowanne sunansa daban. Sannan kuma welding tsinke zaka iya cewa stick welding ko MMA. So yanzu dai daga karshe sakamakon da na samu shine na yi converting na wannan welding machine din zuwa fanni hudu, zai iya walda a kala hudu daban-daban kamar yadda nake faɗa muku. Sannan kuma da lokacin da ya zo a jikin welding machine din nan, idan ya kasance ina walda sai waya na ya kare, ma'ana a kebul da muke amfani da shi na cikin nan kenan ya kare, wannan steel wayan nan idan ya kare, da sai ka zare nozzle ka kunce ka cire shi a jiki, ka yi disconnecting gaba ɗaya ta ciki ka cire, to ka ɗauko handle da zaka sa na tsinken walda tukun ka canza shi ka yi amfani da shi. So yanzu haka kuma maganan da nake maka dukkan su biyu na haɗa su a waje ɗaya multipurpose, kamar yadda za ku gani nan wajen ni na yi masa, sannan ni na ciro masa da wannan fuskan wannan welding machine din ne na yi amfani da shi, na ciro na yi masa creating na waje a nan gurin, sannan ya bani duk wannan display da kuke gani. Wannan output din ma ni na yi masa, ma'ana output da zai baka wutan MMA welder tsinke kenan, wannan welder. So yanzu haka yanda welding machine din ne yake, idan kana bukata za ka yi welder da tsinke, kawai nan za ka danna kai sai. Kun ga kamar yadda nan yake yana da welder, kun ga kala hudu kamar yadda na faɗa muku. So kun gan su welder guda hudun nan za ka dinga danna nan ne kawai kana selecting, ya danganci wanda kake so. Kun gani kowanne ka danna za ka yi selecting, kowanne ka danna za ka yi selecting yadda kake so, kamar yadda kuke gani yana canzawa. Sannan kuma ta nan za ka yi amfani ka rage ko ka ƙara current na wutan welder da kake so. So at the end of wannan result din ne sai na yi tunani, to ya kamata in cire wannan tambarin na wannan tambarin MBT, wani shawara kuka bayar a kai? Sannan kuma daga ƙarshe zan tambaye ku, shin kuna so ku ga bidiyon yadda aka yi processing aka yi wannan aikin ne, ko kuma dai kawai a bar muku sakamakon haka ya isa? Mun gode sosai, sai mun ji ku a comment section.